بها وذروا الذي أسماء Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraren mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a cikin shirin mu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke karanto sunayen Allah, muke fassara su da Hausa, muke faɗin ma'anarsu da ya kamata a bauta ma Allah da su. Wannan shine shiri na 21. A shiri na 20 mun fara magana game da sunan Allah Al-Maliku da kuma Al-Maliku, wanda muka ce sun zo a cikin Qur'ani, da hakan kuma muka kawo wuraren da suka zo a hakan cikin Qur'ani. Mun faɗi ma'anarsu shine Allah mai cikakken mulki, mun ba da misalai, mun kawo magana Ibn al-Qayyim duk a cikin shirin da ya wuce na cewa mai cikakken mulki shine wanda ke iya karɓa lokacin da ya ga dama, ya bayar lokacin da ya ga dama, ya saka lokacin da ya ga dama, ya fitar lokacin da ya ga dama. Yau wani yana da mulki, yana son ya naɗa wani makusanci ne ko wani minista ko wani kwamishina ko wani waziri, sai ya ɗauka ya kai majalisa sai sun tabbatar mai, ko kuma ya naɗa wani a yi petition a ce bai yi daidai ba. Shi Allah in yabba wanda yabba ya bashi, babu mai ce mai don mi kai, la yus'alu amma yaf'alu, ba a tambaya ta mi kai, duk yadda yayi na hukunci ne daidai ne, domin shi ke da mulki da mallaka, shi ke da cikakken mulki da mallaka. Me fa'idar sanin cewa Allah shi ke da mulki da mallaka? Domin a bauta mai shi kadai. Idan shi kadai yake da mulki, to ba wanda ya kamata a bauta mai amma sai shi. Don shi yake cikin suratul Zumar, zalikumullahu rabbukum lahul mulku la ilaha illa huwa fa anna tusrafun. Wannan shine ubangijinku wanda yake babu abin da ya cincinta a bauta mu da gaskiya sai shi, shi ke da mulki. Ta ya za a jaye hankalin ku bauta mu wani wanda ba shi ke da mulkin ku ba, ba shi ke da mallakar ku ba? Ba zai yi ba. Wanda ba shi ke da mulkin ku ba, ba shi ke da mallakar ku ba, ba zai yi ba. Fata'ala Allahul malikul haqqu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah ya ɗaukaka, sarki na gaskiya, mai mulki na gaskiya, mai mallaka na gaskiya, ba abin da ya cincinta a bauta mai da gaskiya sai shi, shine ubangijin al'arshi mai girma. Wanda ɗaya ke da mulki, wanda ya mallaki abu, shi ɗaya cincinta ya baka umarni ko ya hana ka game da wannan abin. Allah shi ya mallaki sama, shi ya mallaki ƙasa, shi ya mallaki wa'anda a ciki, shi ya mallaki kai da kawowa, shi ya mallaki rayuwa, shi ya mallaki mutuwa. Don haka shi ɗaya ke da incin ya ce a yi, a bari a bari. Don shi a cikin suratul Fatir sai Allah ya nuna cewa zama ne mai mulki, to shi ɗaya cincinta a bauta ma. Wa'anda ba su cincinta a bauta musu ba, don su ba su mallaki komai ba ne. Ya ce yulijin laila fin nahari wa yulijin nahara fin laili wa sakhara shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamman dhalikumullahu rabbukum lahul mulk walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce wa'anda kuke kira, ya ce wannan Allah shine wanda yake shigar da dare cikin yini, ya shigar da yini cikin dare, kuma ya sauwaƙe muku ya sauwaƙe muku rana da wata, kowane yana tafiya zuwa ga wani ajali abin ambato. Wannan shine ubangijinku mai mulki. Wa'anda kuke kira kuma baya ne, ko ƙitmir ba su mallaka. Ƙitmir shine wannan abin da tsakanin dabino, tsakanin ɗan dabino, in ka ɗan dabino a wani waje da ya tsaga, abinda a ciki shine kitmir, ko shi ba su mallaka, domin ko shi ba su halitta ba, ko shi ba mulkin su bane, don haka ba su cincinci a bauta musu ba. Don haka mun gane Allah yana kira mu cewa wanda ya cincinta a bauta ma shine wanda yake da mulki. Mulki ne yake dawwama, wanda yake shi yake da mulki kafin mu, shi yake da mulki bayan mu, shi yake da mulki bayan an naɗe ƙasa gaba ɗaya, ya kasance cewa babu mai mulki sai shi a duniya da lahira. Don haka in kana neman mulki, ka nemi mulki inda shike. Yabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Suna neman ɗaukaka ne ga wasu waɗanda ba Allah ba, ɗaukaka tana ga Allah. Allah shi yake bada mulki ga wanda ya ga dama. Kada ka je wajen bokaye wajen neman mulki, kowanne iri ne, ko don a yi ma headmaster, ko don a yi ma principal, ko don a yi ma HOD, ko don a yi ma mai anguwa, ko don a yi ma sarkin garinku, ko don a yi maka wani mukami na kwamishina ko minista ko wani darakta. Allah shi ke ba da mulki. Idan ka laɓe ka yi ta roƙon shi, ka keɓance daga kai sai shi, kana roƙon shi, insha Allah zai baka mulkin da kake so, wanda ya ga ya dace da kai. Kuma yana ba da mulki ne ba ga waɗanda yake so ba, ga waɗanda ya ga dama.
tutil mulka man tasha'u ba man tuhibbu ba. Allah kana ba da mulki ga wanda ka ga dama. Don shi wata ran ya ba kafiri, wata ran ya ba musulmi, wata ran ya ba na kwarai, wata ran ya ba mugu. In Allah ya baka mulki yana nuhin ya ga dama ya baka ne, ba yana nuna yana son ka bane. Don haka in za a nema ga Allah, kada a nema ta hanyar bokaye da yan bori da masu faɗin gaibu. Wannan mutum yana kai lahira ta ce ga waɗanda ba su da duniya da za su bashi. Allah ya sa mu dace, sai mu haɗa shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.